إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم يحكينا جواتنا ونتسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فهنا قولي الله تبارك وتعالى wanda ya nuna mana wannan rana ta ɗaya ga watan Ramadan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 1446 wanda ya daidai da ɗaya ga watan March miladiya 2025 Allah ya nuna mana wannan lokaci da muka samu kanmu cikin azumin watan Ramadan wanda kuma ake ci gaba da hidima musamman ta Alƙur'ani ta fuskar karanta shi da tarjama shi da fassara shi ta hanyar gabatar da ko fitowa da mutane ma'anonin abin da ya kunsa ta yadda za mu samu mai aiki da alkur'ani gwargwadon iyawarmu Allah ya ba mu iko yadda muka fara lafiya Allah ya samu ƙarshen sa lafiya to idan ba manta ba shekarar da ta gabata mun kwana a cikin suratul Ali Imran kuma mun kwana ne akan aya ta 165 da idan Allah yau za mu tashi akan aya ta 166 na'am al-rahman bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما كانوا يكتمون to Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da dora mana ne da bayani dangane da abin da ya faru na gazwatu Uhud wato abin da ya faru a yakin Uhud wanda idan za mu iya tunawa an yi wa musulmai barna na kashe musu ko kashe mana sahabbai kimanin guda 70 wannan abu kun san ya so sa zukata ya so sarai munafikai kuma sun samu dama wajen yin maganganu daban-daban ai ga irin ta nan da sun bata ta mu da ba haka aka yi ba mu da ma mun san hakan za ta afko wannan munafunci ne to a baya dama Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana yanda su suka zo suna ɗan kace na ce awalan ma asabatkum musibatun da Allah ya ce yanzu dan wata musiba ta same ku sai kuma ku zo kuna maganganu bayan alhali a baya kun ga a Badar su riwaye suka samu musulmai suka kashe 70 kuma suka kawo 70 su kuma yanzu lokaci ya juya da ya faru sai gashi an kashe musu 70 kuma wannan abin ya faru ne saboda mai kuskure da suka yi
saboda sun saba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada su sako har sai an yi umarni su kunna. To hikima irin ta ubangiji da ya tsara za a yi nasara a kansu, saboda haka su kuma suka sako. To wannan dalilin shi ne ya janyo aka yi galaba aka yi nasara a kansu. To nan sai Allah yake cewa ma asabakum yawmal taqal jama'ani, ai wannan abin da ya same ku a ranar kausawa da ƙungiyoyin nan guda biyu da aka yi, wato ɓangaren mummunai da ko ɓangaren mushrikai, aifa bi iznillah, wannan ya faru ne da izinin ubangiji, da yadda Allah ya faru. Kuma ubangiji ya yi wannan ne wali ya adamal mu'minin, domin Allah a rabe tsakanin aya da tsakuwa, wato ma'ana domin a tantance mu'minai. To wannan shi ne dalilin da ya sa aka yi haka. Ai su mu'minan wannan ba zai sa su koma da baya ba, amma munafikai ba, wanda za su turbe za su ce to su ba su yadda ba. Ai kawo mu aka yi dama dan a kashe mu dama wannan addinin dama muna da ɗanɗan a kansa kaza irin maganganu irin wannan ne na munafunci ne kawai wa wani abu. To kun gani saboda haka Allah ya yi wannan domin ya jarraba su, ya jarraba mu'minan ne akan abin da ya same su a wannan rana a Uhud, a lokacin gamuwar da aka yi aka kafsa tsakanin mu'minai da kuma gamayyar taron su mushrikai. A lokacin da suka zo din aka yi abin da aka yi, saboda haka har abin da ya faru ya zo ya faru. To sannan a gaba ta biyu ko aya ta gaba ta ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wali ya alaman ladina nafaqu, kuma domin Allah tabaraka wa ta'ala ya san waɗanda suka yi munafunci. Kunga za a fito mana da siffar suke nan, su haka suke duk abin arziki ba da gaske suke ba, sun zo ne kawai cewa su ce ta kawo su harƙalla ce ko kuma su shiga rigar musulmai su fake a inuwarsu. Shi yasa idan suka koma cikin al'ummarsu suke cewa ku kyale su, ai inna kunna mustahzi'una, ai mu izgilance muke yi. To sun yi abanza ba ruwan Allah, ga Allah bai kallafa wani dole sai an shirye da shi ko sai an musulantar da shi ba. Amma idan aka ma wa'azi aka kira ka, to ka wa'azantu, ka ji tsoron Allah kuma ka karɓa, ka yi abin da ya kamata, wanda shi ne karɓar addini. To Allah ya yi wannan domin rabewa ya san mu'minai ya kuma san waɗanda suke munafukai ne. Wa qila lahum, ai aka ce da su ta'alau, suka ce da su kai ku taho mana, qatilu fi sabilillah, ku yayi saboda tafarkin ubangiji domin a samu addinin Allah ya daukaka. Awidu fa'o, ko babu komai kuma to ku zo ku tsare gida mana, ku tsare kawunanku. Kalu sai gashi suna cewa ai law na'lamu qitalan, da mun san yakin za ku yi inji munafikan, lattaba'ana kun da mun biyu. Coge ne ba da gaske suke ba. Wannan daga baya kenan wai tun farko dan san cewar yakin za a yi shi sa suka noke, saboda akwai su da san rayi gansu, akwai su da san kansu. Na da yana ba mu misali da mutanen Isra'ila da Falastin. Kun ga dai yanda ake fama, su Isra'ila wannan sun yadda su cilla rokoki don su kashe musulman nan, kuma gobe sai su gani sun taso. Su kuma idan aka kashe ɗaya biyu uku sai ga duk hankalinsu ya tashi ba, da suna ta zubar da hawaye suna ta kuka, saboda mai san duniya irin nasu ba sa so. Ai ko mu a nan idan ka haɗu da wanda ba ɗan addinin namu ba, za ku ji irin furucinsa da za ka ce musu to ka sani ma, ka san Allah ya sanya kuwa lokacin mutuwarsa, su sai ya ce no ba yanzu ba fa, ba yanzu ba wallahi, shi wai da sauran lokaci. Sai ka je na baka labari kakansa sai da ya shekara 100, babansa shekara 90, babansa mata ya 93, to shi duk anan yake. To shi yasa za ka ga idan matashi ya rasu a cikinsu, hankalinsu a tashi yake ba. Haka abin yake duk lokacin da matashi ya rasu, ko mu a cikin musulmai din, ai mu lura sosai za mu ga wato ba karamin wa'azi bane irin wannan.
saboda ne shi lokacin da yake kan ganiyarsa yake kan cin karansa ba babbaka yana jin samartakarsa shedan na fusgarsa abokanai na fusgarsa club da tarurruka daban-daban na harkar gala da sauransu da suna fusgarsa to a nan lokacin kwangawa zai kawo masa mutuwa shi ma ta ina zai kawo kansa mutuwa to kuma sai Allah ya ikonsa sai ya ɗauke shi sai ka ji nan ma an yi shuru mala hankali ya tashi kaga suwa ne ana tsaka da cin duniya da tsinke ashe abin ya zo mala an tafi to a irin wannan su waɗannan munafukan sai su dinga fakewa a ramfar musulmai ko a inuwarsu suna ce ai launa alama qitalan da mun san yaki ne lattaba'na kum ai da mun biyu ku Allah ya ce hum lil kufri yawma idan aqrabu minhum lil iman nan can manza suke yi ai su waɗannan kafirai a wannan rana sun fi kusace ne da kafirci akan imani ba ruwansu da mu'mini ba da su suke ba zancen nasu ko kusa ko alama baya tare da bangaren mu'minai suna tare da suna tare da waɗannan kafirai ne yaquluna bi afwahihim Allah ya tona musu asiri yace suna faɗa da bakunansu ne ma laysa fi qulubihim ba abin da yake cikin zukatansu bane shi ko Allah ya alamu ma fi sudur ai ya san abin da yake cikin kiraza wallahu Allah yace hakika Allah tabaaraka wa ta'ala a'lamu shine mafi sani bima yaktumun da abin da suka kasance suna boyewa wannan boye-boyen nasu Allah kare ke kallon su Allah ya san da su kuma gashi nan ya bayyana mana su ya fito mana da su karar cewar ba fa tare da bayan Allah da manzon Allah suke ba kuma ba sa tare da mu'minai da haka suna nan akan kafircin su suna kan adawa da Allah da manzon Allah da mu'minai da haka rigima fabar kuma rikici ne waɗannan munafikan shugaban su shine Abdullah bin Salul sai headquarter munafikai shugaban munafikai to da shi daga yassa da sauran mutanansa dama an kaji an ce ra'isul munafiqin shugaban munafikai to Abdullah bin Salul kenan munafikin gaske kenan haka idan ga jansu kuma idan ga tozarta addini yana abin da yake so to wannan dai shirme ne sun fake dai ba su fita yaki ba ko ba dan wai ba su san cewa yakin za a yi ba a'a sai daga sun sani sarai amma yau sun zo sun waye gari suna nuna cewa su suna tare da musulmai to shine kuma shi Allah ya nuna cewa a'a wannan nan ce kawai zance suke yi ba gaskiya bane don haka mutum zai iya faɗar abu da bakinsa ko kuma ya kawo zatansa kuma alhali yana nan dai a inda yake din yana nan a cikin kafircinsa amma ba kan addinin Allah yake ba na je gaba الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا نعم قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين to Allah ya ci gaba da dora da cewa allazina qalu sune waɗannan da suke cewa ko suka ce li ikhwanihim da ƴan uwansu wa qa'adu kuma suka zauna ce law adauna to kuma da abun ku yanzu da kun mana biyayya da muka hana ku fita muka ce ku zama ku karkube su ai ma ku ce da ba kashe ku ba sun tara sani da Allah ne ba su tara sani da Allah Allah kadai shi ya san lokacin mutuwar mutum Allah shi ya rike da sanin ina za ka mutu a ina za ka waye gari a ina za a binne ka a ina za a ma jana'iza Allah shi ya san wannan wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut ita rai bata san menene zai faru gobe ba duk wani gobe da nisa fada yake shi ma bai sani ba a faɗa mana yana jin a cikin wani darasi da muka yi wanda ya je wajen boka ya je wajen bokan a yi masa abin da za a yi mara kuma shi boka kun san da yin da'awarsa ta sanar da ya wuce amma abin ta kai ci sai ga shi an nemi wayar boka an rasa wai ta bata an sace masa sai ga boka yana hayaniya yana kurari
an fa dauke masa waya yana lalube yana shafe sai boka ka bata kanka lokaci ko kamata idan da nan boka ya ce kai ka daukar mun waya tunda yana sani kun ga da wannan yanzu salan alan kamata ya sallama da boka ya ce to sai an jima domin na san ba za ka yi mun abin da ka zo ne ba to wallahi ba abin da ya sani da ya san komai ba lalube dai a cikin duhu wannan yana lalaba saboda haka aka yi dace ko kuma sai ya auna kai ya fahimci kai ina karkata mai ka fi so to akan abin da ka fi so din to sai ya shato maka wannan layin kuma sai kaga layin ya hau daidai yana hawa daidai sai ka ji mutum yana touch fadalla billahi allazi aini na ma sai da aka bar labarin ka kafin na zo to wallahi kawai sai ta maka yi kuma an kai sa'a ko da alaran ma ka zo shi ma sai maka irin wannan sai ta kuma da ya hau sai ga an yi sa'a wallahi wala sai ga abun ya hau tsaf to sai ka karbe kudin ya raba ka da imanin kuma ka tashi ka tafi ba nauyi ko bukata ba ta biya ba ina ruwan Allah to wannan hasarar babu mu babu ita babu ba ita to shine suke gaya musu ai law ata'una da sun mana da sun mana biyayya ma kutilu da ba kashe su ba qul Allah ya ga manzo Allah ce ne da su fadra'u an anfusukum al-maut to ku kare wa kanku mutuwa to in dai gaskiya ne kun gani kamar yadda wannan bokan in gaske ne ya san inda wayarsa take mana ya san inda wayarsa take bai sani ba na ce mana da a ce wayar tamu za mu ɗauke ta mu sa mata password ka sa mata key kana zuwa don ka gwada bokan ka tabbatar da wanda yake na sanin gobe ko me aka yi ma ko me za a yi maka ka miƙa masa ka ce buɗe maka ita in ba sa ba sai ya rufe maka layi ko saboda bai san me ka rubuta ba bai kuma san me ka sa ba idan ma jin jangole ta sai ya ce to ai ka san mu ba irin wannan bane namu abun na gado ne na gargajiya ne shi kuma wannan na bature ne har yanzu mu ilimin bai kai na baturen ba nan ma fa so yake kwashe ma kafa idan da gaske kake to ka fahimce shi yanzu kai tafiya ka je ka riƙe Allah ka huta wannan kawai ita ce magana ta gaskiya mu daina wahalar da kanmu wallahi malam tauhidi shi kadai shi zamu sa a gaba mu riƙe Allah wannan abin shine wanda Allah ya shafe shekara 23 yana taiwa mutane wa'azi akan mutane su san Allah kuma su bauta Allah shi kadai malam sai yadda ba mai hanawa ba mai rabawa ba mai kwacewa ba mai matarwa ba mai rayawa ba mai ba da lafiya ba mai ba da arziki sai Allah amma ka tabi mutum ya kasa yawa kansa komai ba zai iya kansa maganin komai ba kai kuma sannan ka zo ka ranko ba a gabansa kana kiran Allah yana daka matsawa kana sallama yana ba a yi musu sallama a nan ba a nan ba ne ya fafare ka kore ka kuma sannan ka biya masa kujin tsoron Allah saboda haka kada mutane su dinga irin wannan mu mai da kanmu mu karkatar da hankalinmu zuwa gaban Allah tabaraka wa ta'ala to in gaske ne Allah ya ce to su kare wa kawunan su mutuwa in kuntum sadiqin in dai kun zamanto masu gaskiya da gaske kuke to ƙarya suke yi ba za su iya ba na mu je gaba ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وسي الله يقول ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا bayan tsammanin waɗanda aka kashe su a tafarki na Allah cewa waɗannan matattu ne a bal ahyawu ay rayayyu ne inda rabbihim yurzaquna wajen ubangijinsu ake azurta su ma'ana qutilu waɗanda aka kashe din nan istashhidu su ne waɗanda suka yi shahada idan ka je yaƙi filin yaƙi aka kashe ka to ka yi shahada mala kana cikin nagartattun mutane kana cikin shuhada to Allah ya ce su daina wannan tsammanin don an kashe su cewar ai abin nan shi nan sun mutu ba ga shi na an gama da su ba ce ai ahya rayayyu ne ana nan ana ci gaba da kyautata musu suna samun ni'ima a cikin daga ni'imar gidan aljanna
ana ciyar da su abinci kuma ana shayar da su kun ji gata ba dan komai ba saboda sun mutu wajen ɗaukaka kalmar Allah shekara 2 yanzu nake jin da rasuwar su mala alƙasim dakata da shi da su mala muftar ne in ke tasa almuntara na manta sunan nasa sai abin da zo kuma sai ya gudu to da shi dai da sauran yan uwa waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu kun ga san tafiwa a zama gudawa cikin azai sai kawai labari maka samu ga shi kusan dukkaninsu Allah ya karɓi rayuwarsu Allah ya gafarta musu kuma Allah ya karɓi shahadarsu wannan aikin Allah ne idan mutum ya mutu a irin wannan tafarkin to saboda haka yana zaman toraye Allah zai ci gaba da ni'imta shi Allah ya ci gaba da ciyar da shi kuma ubangiji inda rabbihim ay a wajen ubangijin su ne yurzaquna ake azurta su suke samun dacewa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala to dan haka waɗanda aka yi wa wannan suka yi shahada to ai ku daina tsammani su waɗannan mu'minai na Uhudu wanda aka tafi wancan yakin da aka yi su 70 tunda su murna suke yi kafiran nan munafikai murna suke yi ai an kashe musu 70 in yanzu ka tafi yaki da mutane a ce an kashe ma mutum 70 ai ka san ba karaman wato kasara ka kai ba an yi barna ko to da haka su suna ta murna suna jin daɗi da farin ciki akan cewa to Allah ya ce a'a ai da waɗannan da aka yi wa Uhud da waɗanda aka yi wa wani inda ma ba Uhudin ba to ku daina tsammanin matattu ne suna samun waɗannan arziki a wajen Allah tabaraka wa ta'ala suna samun daddaɗin rayuwa to kai bari ma dai hum ahya inda rabbihim ay rayayyu ne a wajen ubangijin su yurzaquna ana azurta su me yake azurtawa arwahu wannan ruhin nasu ana azurta shi ana ciyar da shi daga 'ya'yan marmari na gidan aljanna da sauransu mu ma Allah ka azurta mu da shahada kusan da Allah ya sa kai shahada insha Allah kai shi kenan rayuwa dai mai dadi ka gama rayuwarka a duniya ta dadi kuma ka je lahira a ci gaba da samun jin dadi na'am فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون to sai Allah ya ce farihina suna masu farin ciki bi ma atahumullahu min fadlih na daga wato falalan da Allah tabaraka wa ta'ala ya wasu su waɗannan shuhada waɗanda suka samu yin shahadar nan to ai ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda haka yana mai ba su daga falalarsa sannan wa yastabshiruna sannan suna samun albishir suna yin albishir billazina lam yalhaqu bihim ga waɗanda ba su riske su wa min khalfihim a bayansu ku masu zuwa to kuma ku je a gabza da ku saboda me ce ai Allah khawfun alaihim ba mu tsoro a gare su wala hum yahzanun kuma sannan ba za su yi bakin ciki ba idan Allah ya ce make ka kana kan gaskiya kana kan addini na gaskiya to kai ka san zama bai same ka ba wajen kiran waɗanda za su taho kuma kamar wa 'yan baya misali shi ya sa masu rubuce-rubuce a facebook a social media da duk wani wuri duk abin da za ka yi abin da a baya waɗanda za su riska su ga alheri a lokacin da kake yi a ga alheri bayan baka nan a ga alheri to za a tana da kai za ka sha addu'a bayan baka nan da haka kuma wannan albishir ne ga 'yan baya masu tahowa cewar ga irin abin da ake so da haka dage ka yi kuma za ka samu alheri kai ma
to yanzu su waɗannan shahidan kun ga Allah ya ci da su to don haka suke albishir suke ba da bishara kuma wannan abin da ya same su ai ya zama to albishir ne don haka babu bakin ciki ake ba kuma babu wani abin tsoro da haka gobe ma idan an ce a fito maza ku fito addini za ku yi aiki addinin Allah ba ya tsayawa kuma addinin Allah ko za ku aikata shi ko za ku motsa shi ita kuma nasara a wajen Allah take don haka kuma yau gare ku gobe ga wani ku kuma don Allah jarrabe ku ya ga ƙarfin imanin ku kada ku ɗauka don yau an yi nasara a kanku gobe za ku yi nasara ba shi yasa ake dawo da misalin baya to su tuna mana lokacin da suka je badar ya aka yi galaba suka yi suna su ya fi na waɗannan nasararsu ta fita waɗannan kuma nan abin da ya faru da suna uhudu har abin da ya faru to daga laifinsu ne ba wani abu ne laifinsu ne da sun yi biyayya da sun tsaya inda aka umarce su tsaya to da haka ba za ta faru da su amma Allah ya yi nufin ya hukunta abin da zai hukunta saboda haka mai afkuwa ta afku mai faruwa ta faru Allah kuma ya yafe musu shikenan magana ta kare na yastabshiruna يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين kuma sannan yastabshiruna suna yin albishar bi ni'matin min Allah da ni'ima daga Allah tabaaraka wa ta'ala wa fadlin da kuma falala sannan wa anna Allah haqiqa Allah tabaaraka wa ta'ala ay la yudhi'u ajra al-mu'minin Allah baya tozartar da ladan mu'minai mutanen arziki mutanen kirki to Allah tabaaraka wa ta'ala baya tozartar da wannan to cewa lalle su shuhada masu yin wannan shahada din wanda ake kashe su a filin daga jami'an gaba ɗayansu mustabashiruna suna samun albishir farihuna suna samun farin ciki bima ana wallahu alaihim da abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu na ni'ima wa yaziduhum kuma yana dada musu wa bi annahu cewa su ta'ala madaukakin sarki wa bi annahu cewa shi madaukakin sarki la yudhi'u ajral mu'minin baya tozartar da ladan waɗanda yake mu'minai ne wato su ne shuhada wa gairu shuhada da shahidan da waɗanda ba shahidan ba inda mu'minai ne to ubangiji ta'ala bal yutihim ujurahum Allah yana cika musu ladan su wa yaziduhum min fadli sannan kuma yana dada musu daga ainihin wato falalarsa shi Allah tabaraka wa ta'ala to lalle magare wannan bayanin da ake yi yanda shuhada suke zama rayayyu mu'minai suna zama rayayyu a cikin aljanna Allahu akbar mu mari Allah ci da mu musamman imanin nan kullun yana faɗa mana mu danga lallaba imanin mu dinga tafiya sannan a hankali wanda ka san zai raba ka da imaninka zai fage maka ko zai maka dabara ya maka damfara ya maka ko wallahi ko ya garkuwa da imaninka to bakin rai bakin fama imani ba abun wasa bane kar kai wasa da imanin nan wallahi su fage maka imani suna raba ka da imani shikenan ba to idan mutum ya je gaban Allah ba imani ne matsayinsa mushriki ne kafiri ne in ya shiga wuta zai fito ba zai fito ba to kai ka yanda ai mu abinda muke fata daidai da shiga wutar ma kada Allah ya samu a ciki kar Allah ya kora mu bai ta neman tsarin Allah da wannan muna ta addu'a amma ba addu'a ita kadai ba kana addu'a kana aiki kuna kallon annabi Ibrahim annabin Allah manzon Allah abul anbiya ga kuma ɗansa sayyidina Ismail ku duba ku gani da suka yi aikinsu na Ka'aba na mai da wannan hasumiya ginin wanda ruwan dofa ne ya zo ya tafi ruwa da shi sai ga shi bayan sun gama mai suke fada rabbana taqabbal minna ya Allah ka karba mana to manzannin Allah ba suke roƙon Allah sahabban manzan Allah suke roƙon Allah Allah ya karba musu da zauna suna ta kuka bayan an tabbatar musu suna da aljanna sannan idan aikin alkhairin ya zo kaga suna rububi malan su ne a sahun gaba kaji tabi'i malan ana maganar ya shekara 40
bai taba ganin ƙiyar wani a sahun sallah ba ya ga ƙiyar wani ba sai dai shi a gasarsa ma'ana yana sahun gaba shi kullum sai dai ga ƙiyar lima amma shi ya ga ta wani a gabansa wallahi ba sa yi mata to mu ba yanzu sai dai liman zai tada sallah sai tada sallah da shi da wanda ya sauwaka amma a kira sallah kaga wai mutum ya yadda ya taho masallaci har ya zo ya zauna yana jiran liman shi na ganin ɓata lokaci ne wannan lasarki kawo kaga hasara ba wannan alfaharin da mala'iku suke da masu irin wannan ɗabi'ar kai baka ciki gabarar da suke roƙa mutane ka rasa abubuwa da yawa mala da irin wannan wallahi muna rasawa muna renawa gare ka zauna ya ce ina can ana cafta da amma ka bar alkur'ani nan da ka zo yanzu ka karanta wasu kar ma ka karanta komai wallahi zo ka zauna a masallaci saboda babu inda Allah yake so a doran ƙasa sai masallaci ka zo ka zauna kawai kana jiran sallah wani tizari salati ba'da salat a ce kai azhar sai ka ci gaba da zama a masallaci me kake jira so kake sai an yi la'asar ka fita ai ka rabota ba saboda Allah zai daga daraja ka kuma ya shafi maka laifukanka ko kuma ka zo kai sallar magriba ka zauna har ka je ko'ina har cikin yardar Allah saboda haka shikenan a kammala wannan sallah ta isha'i haba mala ai ka ɗebi gara masa wallahi duk wanda ya samu wannan ya more shi ma za a daga darajarsa kuma a shafe masa da bukansa wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ke da cikin hadisinsa ingantacce to mu ina muke yau me yasa ba ma yarda mu yi me yasa muke guduwa me yasa sai abin da muka ga dama to ku ji tsoron Allah mu gaggauta gyarawa mai duba na tsanaki mai tsam saboda haka shi kenan mu taimaki kanmu da kanmu kar mu kwari kanmu Allah ya sa mu gane kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa na الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح waɗannan da suka amsa ma Allah suka amsa ma dan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan raunuka sun same su an je Uhudu kun ga ayin raunukan nan daga baya ba sun jiyo sun dawo ba ai ku taho mu koma munafike saboda haka ya gargado to labari ya zo cewa fa ga sunan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma su taso mutum don haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba ga rauni a jikinsu amma da aka ce su yunkuro su taho gaba ɗayan suka taso suka bi sauka sun amsa kiran Allah sun amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yadda da wannan biyayya ta manzon Allah kiran da ya musa ku taso to sai gashi sun amsa kiran annabi suka taho din kuma su wannan su Abu Sufyan saboda haka dama ai su ne karshe fatattakan su kai guduwa su kai dan ba su yi tsammanin cewa sun yi wannan shirin ba kuma za su taho da haka sai ga sun gudu malam to kun ga malam wannan ai ba karaman alheri bane a ce mumini yana cikin rauni kuma a sake ce masa zo a tafi yakin dai kuma ya amsa ya ce to ya yarda in kai ne yanzu ka ce bari ka gudu ko sai ya hawa kaji so yake ya karasa ni ya karasa kama da kai an karasa ka ga wancan albishir din da ba na shahada saboda kai shahada idan ku kai shahada kana cikin wancan arzikin babu bakin ciki tare da kai ko babu wani abun tsoro
Allah ya maka baiwa ne kuma ubangiji ya maka gata. Saboda haka sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lil ladina ahsanu, lalle waɗanda suka kyautata minhum daga cikin su wattaqaw suka ji tsoron Allah, ajrun azim, Allah ya ce suna da lada wanda yake mai girma ne. Dan haka duk wani wanda ya ji tsoron Allah yayi abin da ya kamata, to kun ga zai samu gidan aljanna kenan. Allah ya ba mu. Na'am, je gaba. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم، أجل شيء؟ أول to sai ubangiji tabaraka wataala ya ce allazina qala lahumun nasu, waɗannan da mutane suka ce da su ai innan nasa qad jama'u lakum, hakika mutane suna nan sun yi cincirundo, sun hada kai, sun samu mutane masu yawa kuma sun tara makamai masu yawa. fakshawhum, ku razana da su, ku ji tsoron su, ba za ku iya cin musu ba, za su ragargaza su, za su kashe ku. Wannan fa wahayi ne na shaidan. Abin da ya faru, alkawarin da aka kulla tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Abu Sufyan cewa za a zo za a kafsa, za a yi yaki, to kuma daga baya sai tsoro ya kama su Abu Sufyan. Da haka sai suka dauki azama da shirin cewar yakin nan ba za a yi shi ba, amma ba sa son karyewa alkawarin ya zamanto daga ɓangarensu aka samu, saboda gazawa ce. To wannan gazawar, to ba sa son a samu wannan gazawar, to a tsorata musulmai wanda su musulman saboda aka saki zuwa. To shi ne aka taho, aka samu wani wanda aka yi jinga da shi, suke masa alkawari za su ba shi raƙuma, inda har yayye zuwa ya same su, saboda haka ya gaya musu ya ce ai ga abinda yake faruwa. To shi ne ci Abu Sufyan ya labarta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa ni fa ina kiran ku, ina son ga muku gaskiya, mutanen nan fa sun yi mugun shiri kuma so suke zagama da ku, sun tara gayya ta ban mamaki, da haka za su zo su ga cewa fa sun barar da ku, san ga wayan ku. To maimakon su ji tsoro shi ne fa za da wani imana, daga nan kuma sai imani ma ya ƙari a cikin zukatansu. Sai mai biyo baya wa kalu sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai Allah ya isar mana kuma ma dalla da abin dogara, ai yafina Allahu ma araduna bihi min al'adha, ai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu kariya, ya kare mu, ya isar mana da mugun nufin da suke da shi na bukatar su cutar da mu. Da haka wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogara shine Allah tabaraka wa ta'ala, ai za mu dogara ne zuwa gare shi duk wani al'amarin mu, saboda haka sai mu tattara sai mu riga wa Allah. To ko da suka yi haka, me ya faru da su fan kalabu? Na فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. to da suka samu wancan karfin imani da daduwar imani da suka samu, har suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wato sun samu imani akan imaninsu, shine ta hanyar samun nasarar Allah da kuma jawuwa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sun miƙa wuyansu suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, yakfina Allahu sharrahu, ai Allah zai tsare mu sharrin su, kuma wa ni'mal wakil, ma dalla da wanda ya dogara ga Allah ya bi kalmarsa zuwa ga Allah. To anan ne sai fa qalbu bi ni'matin min Allah, sai gashi sun je sun jiyo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da kuma wata falala ne daga wato Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda me a kasuwanci sai da suka samu suka yi, sun ci kasuwa akan hanya lokacin da suke dawowa, kuma an samu alheri, sannan bugu da ƙari lam yamsasun so wani mummunan abu na musa illa ko hasara ko ciwo ko mutuwa
babu ɗaya na abin da ya same su tun da suka yi waccan kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil to idan suka yi wannan galaba ba suka dawo sai cin riba wattaba'u ridwanallah Allah ya ce saboda haka suka biyar nan ta ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar amsa masa da suka yi lokacin da ya kira su da kuma manzon Allah tabaraka wa ta'ala ya kira su da cewa su taso maza su fito fi sabilillah domin ɗauka kalmar nan ta Allah tabaraka wa ta'ala dan su je su ci karo da wannan rinzana ta Abu Sufyan da kuma rindanar tasa a je a kansa saboda haka sai suka amsa suka fita ba su fasa ɗin ba duk tsoron da aka ba su cewa sun tara makamai yawan mutanen su Abu Sufyan ayya su nasu yawa to sai musu tsoro ba shi yasa nake faɗa mana duk lokacin da idan abokin gaba zaka ci karo da shi to abinda zaka faɗa ka kubuta gashi manzo Allah ya ga mana hasbunallahu wa ni'mal wakeel abi yana razana kai yana firgita ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel shi dan ta'adda sai ya fi ka tsoro kuma yaji wannan kalmar tsoro yake ji yanzu wata rana da aka ce an kama wata yarinya irin masu sato mutanen tun daga daura ba a mota aka tawoti aka shigo har nan Kano a shari'a nan banda kururu hasbunallahu wa ni'mal wakeel ba abin da take kawai can dai a ƙarshe wata ruwaya an ce waya suka buga da suka buga wa shugabannin nasu waya suke ce wai me muke ji haka to Allah wannan yariya ce tunda muka dauko ta abinda take ce mana yanci da Allah ku sake ta ku fitar da ita mu ba ma san irin wannan ba irin wannan muke son kawo mana to kun ga an fi son me yin shiru kenan wanda ba zai nemi Allah ba tunda su a harkar tsafin su za a gaya musu babu maganar Allah a ciki to kariya da tsira ta nema wannan da shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam da rundunar manzon Allah suka kubuta ba su ji tsoron ba suka je kuma sai ga sun yi nasara to me yasa kai idan ka ga abin da zai kware ka ba za ka ci sunan Allah wa wakil ba wannan babban lazimi to wanda yake nan lazimi zai kubuta da izinin Allah duk wanda wani abu yake razana ka sai ko shari'a ce in ne ba ka kai cutar ba an cuce ka kuma ake son zai kuma sai an hau kanka to kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel akwai su suna nan ababai da yawa da manzo Allah ya bayar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim da irin su Allahumma kfinihim bima shi'ta wannan idan kai wannan Allah ya gama maka yake da mutane duk wanda zai sa ka gabaice yana ma hasada yana son ya ga bayanka yana kyashi yana maka mugunta ya zalunce ka hasbunallahu wa ni'mal wakilu akansa wallahi sai ga gani sai kai mamaki kuma ita ce wanda annabi Ibrahim ya amfani da ita wannan dai hasbunallahu wa ni'mal wakil lokacin da ya bubbuge musu gumaka ya aikinsa bar ra'aminkum munkaran falidayyiru bi yadi hannu ya sa duk ya sassare su malam da gatari ya rata ya katan cike ya tafiyarsa shi ma ya hikima sai da barasa ta zo na waye wai allolin mu irin wannan abin wasu allolinsa ne shi kuma annabi Ibrahim ya sare allolin to shi yanzu Allah wannan wani irin Allah ne har a zo a bubbuge shi yana tsaye mu na mu Allah ai kwatar ne yake a hannun masu yin wannan ko ba haka bane to amma sunansa Allah kun ga ina shi ba mai karfi bane ce waye yake waye zo ya aikata mana haka waye mana irin wannan rashin albarka sai samina fatan ya zukuru ya kallo Ibrahim to wani matashi wanda saurayi da muka dace dama mun je da ta aibanta mana allolin ce fa su biyi ala yin nasu ko Allah ya shahadu ku je ku kawo shi gaban mutane ko ya shaida aka ji aka zo da shi kai ka aikata wannan an tafa'alta hada li alihatina kan kai wa allolin mu irin wannan har yanzu ba Allah suke bayan fida an sassare su kai yace a ku tambayi wannan kata gashi nan da gatarin za a wuya in kano nan da kone in dai har yana magana ku tambaye shi ya ba ku amsa sai suka ce ka ga dan rena hankali mu zai rena hankali
kun ga ba su da gaskiya kenan. To kawai ƙarshe aka tare aka yi mitin a darin nadwa aka ce abin da za a kawai shi kenan abin nan darin shaitan shi ɗan yanzu ya ce ga abin da za ku kawai ku ƙona mutumin nan ku tashe shi daga aiki. ranar ne aka nemi wannan gudunmowa kowa ya kawo gudunmowa za a ƙona annabi Ibrahim. Masu makamashi suka yi ta ɗebo makamashi suna kawo mai itace mai roba mai leda mai menene har tsako wannan tsaka da kanta sai da ta zo ita ma ta ba da gudunmuwa. Duk dai saboda ne kawai aikin gama ya gama a gama da annabi Ibrahim. Sun haɗa wutar da ba za su yi zuwa kusa da wutar. Imam al-Baghawi yake cewa tsuntsun da zai zo ya wuce ta kan wutar kan ya wuce ya gasu an yi bulangunsa kawai sai dai ya faɗo ka ɗauka ka cinye ya so ya gasu. To ku auna ba bayan Allah gani kuma wai dan adam za a sa a ciki da sai ba za su yi zuwa kusa da wutar ba. Shi yasa shawara ta fada akan to ai masa lilo da dadi a dauko majaujawa saboda haka alida shi a cilla shi haka suka yi masa suka cilla shi mala yana budar wake shine ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. anan malaikar ruwa ya zo ya za a yi shi banda bukata a wajenka da wuta ne na menene duk ba da bukata a wajenku. Malaika Jibril banda bukata a wajenka kawai ai ya gama yace hasbunallahu wa ni'mal wakeel. A wannan dalilin shine sai Allah ya umarci wutar da cewa kuni bardan wa salamu ala Ibrahim. Da haka sai sanyi wutar kar ta kona da Ibrahim. Sai sanyi kuma sanyin ma kar ya cutu. Ba tari ba maraba ne moniya ba asma ba komai. Saboda haka sai gashi kamar wanda yake zaune a cikin office ko a shagonsa ko a ɗakin sa yana shan AC mala. Lafiya sai gashi kuma ya tashi ya tafiyarsa. Shi yasa annabi ya ce mu rade tsaka duk wanda ya rade ta radewa guda ta mutu da 100 saboda da ita aka kitsa wannan tsayarwa ita ma ta kawo gudunmuwa da aka ku buge ta da kundanta. To da wannan ne suka yi galaba da kuma wannan suka yi nasara da aka suka dawo suka sami yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu zu fadlin azim. Ai Allah ma abocin falala ne wanda yake mai girman gaske. Na'am. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Allah ce innama zalikum shaytan ai wannan waswasan shaytani ne wato mutane sun zo suna ta gaya musu da ai an tara makamai ai an tara mutane rundunar su tafi karfin ku wannan ya khawwifu awliya shine wanda yake tsoratar da masoyansa wannan aikin sa ne wato yana annahu ya khawwifu almu'minin yana tsoratar da mu'minai bi awliyaihi da waɗannan masoyan nasa sune wa huwal mushrikun wa huwal mushrikun sune mushrikai da su yake amfani. Shi ne ala lisanin Nu'aym bin Mas'ud akwai da bin Mas'ud saboda haka shi ne ya zo ana faɗa ayyana ta tsorata su kai sun tara mutane sun tara rundunar da rundunar ta fi ƙarfin ba za ku iya da su ba ku janye maganar nan alhali su ne suka tsorata amma yanzu suke son cewar kar a samu karyewar wannan abin a samu ta nan ɓangaren to zancen banza wallahi an gama da su. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه شيطان ne kawai yake tsoratar da su da waɗannan masoya nasa. Sai Allah ya ce fala takhafuhum kar ku kuskure ku ji tsoron su wa khafun ku ji tsoro na inji Allah in kuntum mu'minin in ne kun kasance mu'minai to ku banza da su. Shi yasa duk inda ga barna idan ka tunkaro ta ko ɗan daba ne ko ɗan shan ƙwaya ne zage na zare ma ido ko ba yi zare maka ido za ka ga yana yi wai ne
me yake nufi ka tsorata da shi shi tsoro yake baka ko ka ga ya zaro wuka ya mata wani haka ya yi haka me yake nufi kar ka tsaya ko daga nan zai ka fita a guje to ya yi gana ba ko ba ya ci nasa dama so yake fafare ka kar ka ratso inda yake kar ka biyo inda yake to amma ka riƙe Allah wallahi ka gani ka taho kuma tsakaninka da Allah wallahi ya fi ka tsoro shi ya fi ka sanin illar wukar aiki ya fi ka sanin illar in dai kana da ƙarfin da za ka iya yi ba wai ina rufe cewar yanzu ga canciran nan gayyar marasa kirki saboda aka san nafo ka a wannan jarantar da ake so ka yi ka gudu a gane ka tsere saboda ai ba a son ka yi gangancin kashe ranka amma ban kaga za ka iya ka tsaya yanzu kwanakin baya wani mutum aka haura masa gida labarin nan ma su ke shi a rediyo da suka je suka haura masa gida suna da yawa suka haura mai tsara na tsara karya masa kofar sa kai ka shiga masa cikin gida amma ba wallahi sai taso matarsa ta dauko muciya su da wukaken da menene amma abin mamaki wallahi sun masa tsara da yawa amma fa haka wallahi sai da ya rike ɗaya gab sauran suka gudu to tun da an samu ɗaya shi kenan ko an cika da mamaki har an fita da mashin ɗansa an tafi amma wallahi sai da aka samu mashin ɗaya wannan abin ba su yi nasara a kansa ba to yana da kyau idan kaga za ka iya to babbar yawa kuwa wallahi hasbunallahu wa ni'mal wakeel ka rike wannan na san mutanen da suka tafi wa'azi yan fashi suka tare su a hanya da daddare suna dawowa suka tare su suka tsaya aka ce duk su fito duk su kwanta su ko kwanta suka yi rubuta ciki mana ana ta caccaje su watar an buɗe ta ga wayoyinsu ga kuɗi har da daloli a cikin kuma sun kunna ina light tun da dare ne wallahi wani can a cikinsu shi da bakin zai ke ban labari ya ce sai ya ce kai wai waɗannan mutanen ta ina suka fi ƙarfinmu ashe lasfikar motarsu ta wa'azi a kunna take sai ta karkare sai ce Allahu akbar Allahu akbar sauran sai suka ɗauka su ba gaba ɗaya ta kun san kuma lasifika ga kuma a dokar daji wallahi kankace ne wannan gudu Allahu akbar ce kadai ta kore su kuma ta fi ƙarfin ta zama kadai to don haka muna da lakuna da Allah tabaraka wa ta'ala ya wa saboda me rigimar abokin gaba ka zai da jin tsoro man da zai zaka tsorata da shi to shi tsiyarsa yake so ya zo ya ta haifarwa saboda haka ita fitina to da haka shi ya ji daɗi kuma ya yi murna da haka kuma ba haka ya kamata ba da haka mu kiyaye mu ji tsoron Allah mu sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da mu a koda yaushe in dai mun ji tsoron nasa to zai taimake mu da izinin Allah insha Allah ta'ala to duk da dai akwai tambaya ko na ga tambayoyin sun kai guda uku ga kuma lokacin ya riga ya matse to ina ga za mu dakata da karatun a nan sai goben Allah ya kai mu karatun ƙarshe za mu amsa tambayar subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk